Gfresh, Me ya faru? waya soyayyar ku da Sayyada Sadiya Haruna me yake faruwa? Tana azabtar da ni dan Kai, amma fa Gfresh na ji daɗin hakan. dan Allah dan Annabi me yasa ba ku da imani? Kaga, Gfresh ai ba ƙarya ne maka ba, a yanzu haka ma kana cikin wani hali. Yanzu ni ka kalle ni ka ce min wai ina cikin wani hali. Haka ne fa Gfresh, kana cikin wani hali akan auren Sayyada Sadiya Haruna. Dan Allah dan Annabi wannan auren namu wani ne zai yi mana ko kuma wani ne muka ce ya mana ko kuma wani ne muka ce ya bamu gurin zama ko wani ne muka ce ya bamu abinci ko wani ne muka ce ya taimaka mana dan Allah dan Annabi me haka? Yanzu Gfresh wannan korafi zaka yi akan mutanen TikTok. Suna zuwa kan live suna zagin mu ni da matata me ya faru? Gfresh, kawai haushin ku suke ji a shafin TikTok da kai da matarka Sayyada Sadiya Haruna. Me na tare me muka tare muku? Gfresh, babu abin da kuka tare mana, amma ya aka yi kasancewa ana munafurcin ku a shafin TikTok. Kun san ina makalewa akan katanga fa? Gfresh, to kai da wa kuke makalewa a katanga? Wa aljanu. To ya sunan aljanin? Aljanu phone store. Yanzu Gfresh me yake bata maka rai a shafin TikTok? Zage-zage dai ga sunan babu kai babu gindi. To ke Sayyada Sadiya Haruna me zaki ce akan waɗanda suke zagin ku a shafin TikTok? A yi kokari a kama sana'a kawai. Saboda me kika ce haka? Idan mutum yana da sana'an yi, babu yadda zaka ga yana intafiya a cikin rayuwar mutum. To shikenan, mutanen TikTok sai ku ji abin da suka ce, sai ku kula ku daina zagin su. Gfresh da Sayyada Sadiya Haruna.